To godiya tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya bamu dama yau muka zo muke magana da ku. Zan dauki wannan dama na godiya na musamman ga mutanen Gombe da suka bani dama nayi ko kuma na zama gwamna jihar Gombe na wurin tsawon shekara 8 kuma na sake samun dama domin nayi takara a cikin jihar Gombe na kujerar sanata. To a matsayina na musulmi na yadda Allah ke bada mulki ga wanda